Wuya TV gaskiya tsirararta. Wuya TV gaskiya tsirararta. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. Wuya TV. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa mai sauraro. A yau mun kawo muku jerin fitattun jarumai guda uku reres wanda suka fi kowa farin jini da suna a wannan kadamin da ake a kannywood, musamman wannan shiri da ake yi mai dogon zango. Domin jin yacce ta kaya, ku biyo mu cikin shirin ka'in da na'in. Sannan kuma mun zo muku da hira ta musamman daga cikin jaruman masana'antar kannywood. Dan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, daure ka yi subscribing, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar mu binkito muku sirrukan da yake masana'antar kannywood ɗin cikin sauƙi. Mun gode. Jerin fitattun jarumai guda uku wayanda suke shura ludayinsu yake kan dawo a wannan zamanin. Na farko akwai Abale, na biyu akwai Aisha na Jamu wacce aka fi sani da Aisha Izzasu, na uku akwai jarumi Adam A Zango wanda ya ci zamaninsa ya ci na wasu, aka dama da shi a da, yanzu ma ake damawa da shi. Za mu fara da na farko, wato Adam A Zango. Kowa ya san fitaccen jarumi ɗaya tilo, Adam A Zango, wanda tun farkon fara masana'antar kannywood da shi aka buɗe zangon fara fina-finan Hausa har kawo yanzu. Adam A Zango ya samu nasararsa ne lokacin da ya taho daga garin Kaduna ya taho Kano domin ya fara harkar fim. Kaɗan daga cikin tarihin Adam A Zango za mu baku. Adam A Zango ba da niyyar fim ɗin Hausa ya zo Kano ba, ya zo ne da niyyar yin waƙoƙi, kuma kakarsa ta yanke saƙa zuwansa Kano ke da wuya. Sai haɗu da jarumi Alinu, wanda Alinu a masana'antar kannywood inda kai ko yau ka shigo masana'antar kannywood ba za ka gaza cewa ka ci albarkacin Alinu ba, saboda mutum ne na mutane, mutum ne mai taimako. Yanzu dai abin a takaice dai ana so a gaya ma Adam A Zango yaron Alinu ne. Adam A Zango haifaffen garin Kaduna ne, wani ƙauye da ke cikin Kaduna wanda ake cewa zangon Katab. Adam A Zango ya yi makarantar firamare a nan Kaduna, ya yi sakandire, inda daga bisani Adam A Zango wuɗoɗi na al'umma ko kuma in ce wuɗoɗi na jama'a bai ba shi dama ya ci gaba da karatu ba har kawo yanzu. Adam A Zango ya fara harkar fim ne tun 1839. Adam A Zango ya fara samun nasarorinsa ne a fim ɗin Hausa lokacin da ya fara yin wani shahararren fim mai suna Gamsheka. Sannan Adam A Zango jarumin ya zo ya yi fim ɗin Maya. Daga bisani Adam A Zango bayan ya karɓa a gurin makallata kallon fina-finan Hausa, sai Adam A Zango ya fara yin fim nasa na kansa. Hakan ne ya sa jarumin ya yi fina-finai da dama. Bayan wancan fina-finan, banda waƙoƙi da yake yi, Adam A Zango ya yi fim kamar guda haka, wanda lokaci ba zai ba mu damar mu faɗo muku su duka ba, za mu gayo muku kaɗan daga ciki. Adam A Zango ya yi fim ɗin Gwaska, ya yi fim ɗin Basaja, ya yi Basaja Gadaga, ya yi Gidan Yari. Yanzu a yanzu dai yanayi na fim mai dogon zango, Adam A Zango yana haska gagarumin shahararren fim mai suna Farin Wata. Kaɗan daga cikin tarihin Adam A Zango kenan. Na biyu kuma za mu tafi Adam Abdallah Adam, wanda ake wa laƙabi da Abale. Adam Abdallah Adam an haife shi ne a unguwar Sheka a ci lafiya, inda ya yi firamarensa a nan Sheka bus stop, ya sakandiransa a Dawakin Tofa. Daga bisani ya dawo makarantar koyon likitoci School of Nursing, inda ya kammala diplomarsa ka'in da na'in, daga nan kuma ya wada harkar fim cikin gadan-gadan. Adam Abdallah Adam a hirar da muke da shi ya bayyana mana cewa shi asalin shigowarsa kannywood ba acting ya zo ya yi ba, ya zo ne domin a matsayinsa na kuru. In aka ce kuru a masana'antar kannywood ana nufin ma'aikaci. Adam Abdallah Adam ya fara zuwa ne a ɓangaren designer da continuity, ma'ana dai designer masu tsara guri in za a fim, continuity kuma wanda ake ci gaban shirin. Hakan ne ya sa shi ma kaɗan daga ciki ana ɗan sa shi bayan fitowar fim mai dogon zango wanda ake lakabi da A Duniya.
Adam Abdallah Adam ya sirrifsa ɗab ya fara harkar fim ɗin nan. Fim ɗin a duniya ya mai rana fiye da tunanin masu tunani. Tun da ganin wannan shahararren fim ɗin mai suna a duniya da Adam Abdallah Adam ya yi, abin ya ba mutane mamaki, ya ba mutane al'ajabi. Adam Abdallah Adam shi kansa wanda ake lakabi da Abale bai san wannan shahararren fim ɗin a duniya zai zama garkuwa a masana'antar kannywood a gare shi ba, ko in ce a duniya baki ɗaya. Nasarar da Adam Abdallah Adam ya samu a hirar da kafar BBC Hausa ta yi da shi ya bayyana wa manema labarai cewa an mai kyautar daloli amma ba a taɓa mai kyautar da ya ji daɗinta ba irin kyautar da Dauda Kawutu Rarara ya mai, wacce ya ba shi zindimemiyar mota. Sai dai kuma abin da zai baka mamaki, Adam Abdallah Adam nasarorinsa suna ta ci gaba. Kaɗan daga cikin nasarorin Adam Abdallah Adam wanda ya amsa sunansu ake ce mai Ojo Abala Sanda a cikin fina-finai da dama. Biyo bayan yin fim ɗin a duniya, Adam Abdallah Adam wanda ake lakabi da Abale ya yi ƙoƙari ya kafa wannan manhaja, ko in ce ya kafa wani series film nasa na kansa wanda yake ganin shi ma zai tsaya da ƙafarsa gadan-gadan. Shine wannan shahararren fim ɗin mai suna Sanda. Kuma fim ɗin Sanda ya yi farin jini a gurin jama'a da dama. Ana kallon wannan fim ɗin fiye da tunanin mai tunani, haka ake kallon wannan fim ɗin Sanda. Hakan ne ya sa Adam Abdallah Adam yake samun jama'a da dama, yana da masoya musamman matasa da samari, domin aktin ɗin yace yake yi yana burge su. Ba ma iya matasa da samari ba, har 'yan mata da dama Adam Abdallah Adam yana burge su. Abin da zai baka mamaki, abin da zai baka al'ajabi shine Adam Abdallah Adam biyo bayan gama wannan shahararren fim ɗin mai suna a duniya da aka yi, ya samu shiga a fina-finai da dama irin su Munir, Sanda, Iyalina, Ni da Matata, ga su nan dai da sauran fina-finai da lokaci ba zai ba mu dama mu ƙarasa muku ba. Takaitaccen tarihin Adam Abdallah Adam kenan, wanda ake wa lakabi da Abale. Ta uku kuma ita ce Aisha na Jamu, wacce aka fi sani da Aisha Izzaso. Aisha Izzaso dai kowa ya sani baƙuwa ce a masana'antar Kannywood, wanda bata daɗe ana damawa da ita ba, amma dai ta gaya mana ta bibiyi harkar fim fiye da tunani. Ta ce tun tana ƙarama take da sha'awar harkar masana'antar Kannywood, amma Allah bai bata dama ba sai yanzu. Aisha na Jamu dai mata ce mazawara wacce ta yi aure, tana da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji, ko in ce maza biyu mace ɗaya. Allah ya bata nasibi ne a harkar masana'antar Kannywood bacin zuwan wani fim mai dogon zango wanda ake lakabi da Izzaso. Wannan shahararren fim ɗin Izzaso hakika ya goya jarumai da dama, ba iya wannan jaruma ba. Amma abin da zai baka mamaki ganin yadda take taka rawar gani, duk da dai abu ne na kyashi a cikin fim ɗin da take takawa, amma hakan bai hana ta dandazon yawan masoya da suka ji tana burge su ba. Aisha na Jamu ta bayyana a manema labarai cewa ita ba abin da za ta ce wa wannan fim mai suna Izzaso sai godiya, saboda ya yi mata riga ya mata wando. Ta sanadiyar fim ɗin Izzaso ta sai gida, ta sai mota, kuma ba za ta taɓa raina masana'antar Kannywood ba, domin a sanadiyar masana'antar Kannywood ta samu abin da ta samu a duniya. Ɗan uwa, 'yar uwa, bando nan jaruman, wanne jarumi ne kake ganin ya zama role model ɗinka, ma'ana fitacce? Mun gode.